Assalamu alaikum Tuspoliyo Nijar, barkanmu da sahiya da fata an tashi lafiya. Wannan bidiyo yadda haramtaccen ƙasar Isra'ila ta halba wasu makamai masu linzami zuwa Iran, amma makamin sai ya yo kwana ya dawo ya faɗa cikin babban birnin Tel Aviv, babban birnin ƙasar Isra'ila. Ita ta halba makaman masu linzami inda suka ƙi yin tahiya. Bayan sun tashi sun ɗauki hanya kuma sai suka yo kwana suka dawo suka faɗa cikin Tel Aviv. Kamar yadda za ku gani cikin wannan bidiyo da kamfanin dillancin labaran na TRT Africa suka wallafa wannan bidiyo wadda aka ɗauka ta hanyar tauraron ɗan adam, ma'ana ta hanyar satellite, inda Isra'ila ta ce kutse aka mata ta na'urorin da ake saki. Ba muku kutse ba, addu'a ce da al'umma musulmi ke ci gaba da taimakawa Iran. In ma kutse in ma haka nan ne, to addu'a ta yi tasiri na ƙara taimaka ma Iran domin ƙara samun galaba ga Yahudawa 'yan kaka wuri zamna, ma'ana 'yan share wuri zamna. Wannan babban nasara ne. Makaman sun yi ɓanna sosai. Ina fata an fahimta. Isra'ila ita ta halba makamai zuwa Iran jiya cikin daren Laraba, 18 ga watan Juwan 2024. Yau muna markaredi kenan, cikin daren jiya ne ta halba su. Makamin ko da ya ɗauki hanya sai ya yo kwana ya faɗa cikin Isra'ila, musamman babban birnin ta na Tel Aviv. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. To a daidai lokacin da Isra'ila da Iran ke ci gaba da kai wa juna lugudan hari da aka shiga kwanaki 6 a jere, jagoran addini na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei da al'ummar ƙasar sun ƙalubalanci kashedin da Amurka ta yi musu, inda ta ce har in ba su fice daga fadar mulkin ƙasar wato Tehran ba, komai na iya samun su. Wakilinmu na yankin gabas ta tsakiya Mahmud ya azar ya yi kuma da ƙarin bayani kan halin da ake ciki daga Alƙahira. Isra'ila da Iran dai sun ci gaba da kai wa junansu farmaki da makamai masu linzami kwana 6 bayan barkewar yaƙi tsakaninsu, lamarin da ya ƙara fargabar ƙara ƙazancewar yaƙin, bayan da har zuwa yanzu aka rasa wani takamaiman yunkurin diflomasiya na shiga tsakani don kawo ƙarshensa. Ci gaba da yi wa juna ɓarin wutar daina zuwa ne 'yan sa'o'i bayan da shugaba Donald Trump na Amurka ya buƙaci mazauna birnin Tehran na Iran da su fice daga babban birnin don yiwuwar kai wasu munanan hare-hare da za su gama lalata rumbunan makamashin nukiliya na ƙasar ta Iran, waɗanda hare-haren ba zata na ayi ta ƙare da Isra'ilan ta kai musu a ranar Juma'a suka gaza. Kamar yadda shugaban na Amurka ya gargaɗi shugaban addinin ƙasar ta Iran Ayatollah Khamenei da ya gaggauta miƙa wuya bori ya hau don kaucewa yiwuwar yimar kisan gilla. Irin yadda shugaban na Amurka Trump a yanzu dai yake ruwa da tsaki kan batun yakin na Isra'ila da Iran, ya haifar da shakku kan musanta yiwuwar shigar Amurka kai tsaye cikin yakin na Isra'ila da Iran da manyan jami'an gwamnatinsa suke ta yi a baya. Dama dai an jiyo Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu kwanaki 2 bayan kaddamar da hare-hare kan ƙasar ta Iran yana kira ga ƙasar ta Amurka da ta shigo kai tsaye don ayyakin da ita, game da nuna mahimmancin kashe jagoran addinin Islama na ƙasar ta Iran Ayatollah Khamenei. It's not going to escalate the conflict, it's going to end the conflict. Ya ce kashe jagoran addinin Iran ba zai wani dagula lamura a yankin ba, kamar yadda shugaban Amurka ke zata. A madadin haka ma zai gaggauta kawo ƙarshen yaƙi ne da kuma gaggauta kawo ƙarshen faɗuwar gwamnatin juyin harin Islama ta ƙasar ta Iran. The supreme leader of Iran, Ayatollah Khamenei. Tuni dai jagoran addinin Islama na ƙasar ta Iran Ayatollah Khamenei iya siffanta waɗannan kiraye-kirayen da ake mar kan ya yi saranda ya ayyana kawo ƙarshen yaƙi, in ba haka ba kuma ya fuskanci halaka da wani shakulatin ɓangaro.
عواقب او رو بیچاره خواهد کرد. Ya ce ga dukkan alamu irin girgiza su da rokokinmu suka yi ne ya sanya su yin irin wannan surkullen. Wa ya ce musu ina jin tsoron yin shahada sakamakon hare-haren su? Me ya haɗa ɗan gwagwarmayar musulunci da miƙa wuya ga azzalumai? Juyin juya halin musulunci a Iran da shan Allah ne da kashe jagororinsa da kwamandodinsa ba zai iya kai ga tumɓuke shi ba. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar. To nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙirƙiro wasu sabbin dabaru domin daƙile amfani da ƙirƙirar basira ta AI wajen yaɗa labaran